Barkanku da shigowa wannan tasha tamu mai suna Dan Baba Hausa TV tare da babban bakonmu General Muhammadu Buhari. Ranka ya daɗe, barkanka da zuwa. Barka kai. Ƙasashe nawa kake ganin zaka iya bawa tsaro domin kawo ƙarshen 'yan Boko Haram? Da Kamaru, da Chadi, da Niger, da Najeriya. Ƙarya kake. To, sannan kuma me za ka yi? Za mu samu sojoji. Maganar headquarter fa? Tuni mun yi headquarter a ina kenan? A Jamena, babban birnin Chad. Me gudunmawar da Najeriya za ta iya bayarwa? Najeriya za ta ba da sojoji. Da waye ya kamata a tafi Sambisan nan? Suwana, Sangwati? Ba fa haka muka yi da kai ba. Sauran kasashen fa? Sauran kasashen su ma za su ba da. To yanzu kenan aikin zai kai yaushe? To sai an dan ba da lokaci. Kai, gaba da